Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai koka ba, ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Ina maka magana a matsayina na shugabanka, amma kana samun wuri kana zama. Tashi ka fita. Ranka dade. A da ne zaka bani umarni na dauka, amma ban da yanzu. Saboda a halin yanzu ranke dade tana cikin wannan ma'aikatar. Kuma kai kanka a karkashin ikon ta kake da duk wani wanda yake gurin nan da kuma ma'aikatan nan baki daya. Gaskiya babu inda zan ci. Ya za a yi ina ba da umarni kana bayarwa? Rinke daɗi, ba umarnin ki nake bi a wannan kamfanin ba. Umarnin mai girma Matawalla nake bi. Saboda haka. Assalamu alaikum. Sai da zuwa labe. Barka da zuwa, Allah ya taimake ka. Bismillah. Bashi ba zama na zo yi ba. Na ji labarin abin da ke faruwa da kuma abin da yake shirin faruwa. Abin da yasa na zo kenan. Allah ya taimake ka. Dakata Sara. Karki ce komai. Ke ma ina da magana da ke amma mun koma gida. Kowane daga cikinku ya koma bakin aikinsa. Mu dai har yanzu ga matsayi ba mu san halin da muke ciki ba. Haka ne, kawai mu ci gaba da jira mu ga abin da zai faru. Tunda mai girma Matawalla ya zo, ai magana ta zo ƙarshe, ko ma me ake ciki za mu ci. Allah ya sa mu ji alheri. Banza kawai. Mu za yi wa iskanci? Kai na yan tawagata. Mu je office. Jama'a assalamu alaikum. Kowa da kowa ya koma bakin aikinsa. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Umar Hashim, Na wurin ka daɗi. ina yaba ma tare da jinjina akan yadda ka riƙe gaskiya da kuma amana. Kake tafiyar da harkokin kamfanin nan yadda ya kamata. Ina so ka yi bincike, ka tabbatar da gaskiya al'amarin nan. Sannan ni ma zan yi nawa binciken ta nawa gefen. Insha Allah. Kawai saboda tsabar rashin mutunci yanzu kiri-kiri ba mu san ma me aka tauna ba saboda tsabar rashin mutunci ba a san me aka yi a ciki ba ni ko an tsaya ga abin saboda tsabar rashin mutum ya aikata abu amma kawai an yi shiru an yi abu
sai ka ce ni kaɗai ne mun abin nan da Allah baka ji ba da Allah zo ka ji ka ji ba saboda Allah saboda manzon Allah a ce ayi abu a nan din nan ni kaɗai aka tozarta a ranku ɗazun nan fa ɗazu kana gani yadda aka tara mutane a gurin nan sai ka ce ni kaɗai ne mutum aka ci mutunci na aka toza abin amma shi kana ji fa ka gani fa a ciki da muka shiga ciki billahi lazi yadda suka yi abun kalla kun ba wanda ya ji ba wanda ya gani suka rufa masa asiri. Malam na kowa haƙuri ake yi ita rayuwa ka ɗauke ta da sauƙi kuma idan ba ka ɗauke ta da sauƙi ba za ta baka ciwon kai. Waye kira ka? Da Allah je ka da Allah ka tsaye da wani gemu da Allah tsaye gege ni wallahi ba su. To shugaban munafukai a canza sana'a. Shugaban munafukan ne. Kai ma ai kana goyon bayan su gaba ɗaya. Wallahi kamar aka tozarta ni kiri amma shi ga idan ya rike jin koyin ka bai sata koyi ga idan dai sun yi abun shiru sun yi kaka sun rufe isu sun amma sai ka ce ni kadai kawai sai ka ce ni kadai aka sa a gaba su wancan ya ke kuma mu haɗa gida. Kun ji renin hankali wai a kama mutum dumu-dumu da sata ya sati buhun shinkafa 100 amma kana tunanin juya mutane littafi ni kuma na ce ƙarya ne dama an ce akwai barayin zaune akwai barayin tsaye kun ga kenan dukansu barayin ne a ofis ɗinsa yana faɗa ina faɗa shi Umar Hashim ɗin wai na tashi na fita na ce ƙarya kake yi zuru tana cin zuru ne ya faɗa na faɗa ya kalle ni na kalle shi ido cikin ido wai shine mai gidana na ce ƙarya kake yi ga dai uwar ɗakin mu nan Hajiya Sara tana da ba wanda ya isa ya magana ya kalle ni na kalle shi ido cikin ido sha kawai. Na sani ranka ya daɗe ai ba a canza wa tuwo suna sai dai akwai na dawa akwai na gero akwai na acca kuma duk sunan su tuwo. Da kyau Samira. Sunan su tuwo ranka ya daɗe. Da kyau Samira. Ba dai taka masa ofis ba? Yin yake da ofis haka nake da ofis a cikin ma'aikatar mai girma Matawalle ta shinkafa. Ya zai da ni. Na ci 1000 sai ci 2. Gaskiya ne ranka ya daɗe. Ina so ku gano na abu. Na tabbata cewa wannan kes ɗin baɗa yajin da a cikin ofis ɗin wani ne musamman ma ni da suka mai da ni kamar wata mujiya a cikin wannan ma'aikatar. Kuma gaskiya nake faɗa shi yasa suke jin haushi na da tuni Umar Hashim ya sa ni ma an kore ni a cikin wannan ma'aikatar. Amma da yake Allah ba a zalimin kowa bane. Gashi ne idan manuniya ta nuna abin ya fito a jikinsu. Matsiyata. To mu fa an sa ma aljihu. Kamar yaya an sa ma aljihu? To ke in ban da abinki gaba ɗaya da mu da ku mun san hukuncin da aka yanke a ciki? Ina ba. Tunda mai girma Matawalle ya ce kowa ya koma bakin aikinsa, za mu ji komai daga baya. To shikenan. Kai, ni fa a wannan gaba ɗaya ya biya ɗaure min kai fa. Ai duk cikin mu nan kowa dole ya ɗaure masa kai. Kawai an ce dai mu tawo mu kama aiki. Ba mu san abin ya zai kasance ba. Kun ga mu dai kawai namu ido fa. Kowa ya saci shinkafan ma a hankula za mu ji. Allah dai mana mai kyau. Amin. Wa ya dace wa ya samu
Na daga farko daga zuwan Hajiya Sara hankali na ya tashi, amma kuma daga zuwan mai girma Matawalle sai na ji hankali na ya kwanta. Na son kuma insha Allah zai zo sauki. So dama ai shi Allah ba azzalumin bawansa bane. Duk abin da aka ce idan har kana adda insha Allah Allah zai kama komai cikin sauki da ikonsa. Gaskiya ne. Yanzu ba gashi Allah ka mana sauki cikin gaggawa da aminci ba. Kwarai kuwa ka san Allah yana aiwatar da abu lokacin da ya so komai zai wuce insha Allah. Allah ya kara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki duba ki ji wani zance wanda hankali ma ba zai dauka ba. Wallahi ko ranki ya dade. To ya za a yi bada yaji ya saci shinkafa har buhu 100 sannan ya fita da su babu wanda ya gani. Abin nan ya tada min hankali. An rasa wanda za a liƙa wa sharri cikin ma'aikatan nan. Sai bada yaji. Ke kin san akwai lauje cikin nadi. Dole akwai wani abu a ƙasa. In ba haka ba ya za a yi ya ɗau shinkafa ya fita da ita babu wanda ya gan shi ko mutum ɗaya. Dole akwai wata ƙullalliya. Domin wannan abin tuggu ne. Kuma insha Allahu Allah zai bayyana da gaskiya. Allah ya kyauta. Bada yaji. Na lura da irin tashin hankalin da ya same ka a yayin da aka ce ga irin matsalar da ta faru da kai. So abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Shi kansa Umar Hashim na tabbatar a inda halinsa na alheri yake. Ba zai yarda da cewa daga gurinka aka samu wannan matsalar ba. Kuma duk wani wanda yake cikin kamfanin nan, walau yaro, walau babba, walau mace, walau namiji, wallahi tallahi ne maka rantsuwa da girman Allah. Ba za su taɓa yarda da cewa a kanka wannan matsalar ta faru ba. Akwai irin kitimarin gwarar da aka yi amurda amma da sannan Allah zai bayyana gaskiya. An shi zai ci maka mutunci ne, kuma sai Allah ya kawo maka mafita. Kuma daɗin daɗawa a karin murnar da nake maka. Babu wani abu da zai samu bawa na ɗaukaka face ya faɗa irin wannan tsananin. Ka tuna Annabi Yusufu alaihi salatu wassalamu. ‘Yan uwansa ne fa, abokan haihuwarsa wanda suka fito tsatso ɗaya. Ka duba irin wahalar da suka bashi domin a nuna misali a kanmu. Aka faɗa shi rijiya, ya koma bauta, ya shiga kurkuku, ƙarshe kuma ya zama sarkin garin. Gaskiya ne sojan ma'aiki. To in ne maka albishir da cewa wata ɗaukaka ce za ta same ka, shi sa wannan masifar ta same ka. Kuma wannan masifar na fula ce ta zama kawai haba'an mansura. Insha Allah rabbi, ni na yadda tsakanin Allah zuwa daga Allah zuwa Allah, ba ina lillahi wa inna ilaihi raji'un kenan ba. Daga Allah zuwa Allah wallahi na san baka aikata wannan abu. Kuma ta nemo ma na san shi ma haka ya yarda da abin da na faɗa. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Muna ta hamdala bana ga tsinan mu sai matashi. Sai ku bani kiɗan gidan gwagware. Gwagware ya ci zaɓe. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Lawal Ahmad wanda aka fi sani da Umar Hashim. Na yi wannan bidiyo ne domin in kira ga 'yan jihata, 'yan garina, 'yan uwana 'yan jihar Katsina gaba ɗayanta da kewayenta da local government 34 na jihar Katsina. Ina al'ummar Bakore da Batagarawa da Bindawa da Batsari da Ɓaure. Ina al'ummar Ciranci ɗan Musa ɗan Dima Ɗanja, Daura Dutse da Dutsen Ma. Ina al'ummar Faskari, Funtuwa, Ingawa, Jibiya da Kafur. Ina al'ummar Kai ta Kankiya, Katsina, Kankar da kuma Kurfi. Kusada, Mai Aduwa, Malumfashi, Mani, Mashi, Matazu da kuma mutanen Musawa. Ina al'ummar karamar hukumar Rimi, Sabuwa da Safana. Sannan da kuma al'ummar karamar hukumar Zambo. Lokaci yayi da za ku rama alkhairi da alkhairi. Da haka ne muke kiran al'ummar jihar Katsina gaba ɗayanta da kewayenta da mu fito ranar zaɓe ranar 18 ga watan uku, ranar za a yi zaɓen gwamnoni da 'yan majalisa. Mu zaɓi Dr. Duka Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina tare da 'yan majalisarsa na ƙananan hukumomi guda 34 a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya.
ƙuri'arku ita ce 'yancinku, kada ku sake a yaudare ku ku sai da ƙuri'arku. Ƙuri'ata ita ce 'yancina, kuma sannan ƙuri'ata ta Dr. Dukka Umar Raɗaci tare da 'yan majalisunmu guda 34 a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Cewa suna rufe mutane ƙauye da ma. Kin san ma wani abin da ya bani mamaki? Harin ke da sai kin faɗa. Wai Hajiya Sara na shigowa, wai baɗa yaji miƙe tsaye, sai ka ce wani abu a filin makaranta wai miƙe. Cewa zaki ci mashi mutunci ta nemi ta yi cikin jama'a. Da ta shigo cikin ma'aikatan nan tana wata isa, dukkanmu muka zo muka gaishe ta. Sai da ta gama kallon mu ɗaya bayan ɗaya kallon wulaƙanci. Aka yi. Shi ko na kowa sarkin kwaɗai. Shi ne gaba-gaba gun an san mata jikka ya shiga ciki. Saboda kin san shi ma yana so ya dan goge laifinsa saboda an kama shi da waya. Allah da ya kyauta. Watan sojan ma'aiki abin da na fahimta. Akwai wasu mutanen da suke bin diddigin mu, suke bibiyan mu, su ga aibin mu ko kaka, su yi amfani da wannan damar don tozarci gare mu. Dole ne sai mun yi iya bakin yin mu, mun lura da mutanen da suke bibiyan mu ko suke rabuwa inda muke. Wannan haka yake ta nimu. Ai duk abin da aka ce an tara mutum 10, dan adam ba shi da adalci. Baya san kishiya. In aka ce ubangidanka yau kai ne a gurinsa babba, wani aka kawo maka wani sai ka ji cewa an maka kishiya, amma sai mu dinga Allah kishiya. Saboda me? Ba wanda za a haɗa mutum 10 a wurin neman abinci a ga wata matsala ba ta faruwa. Ba za mu yi mai da lamarinmu ga Allah ba. Na gode sosai. Gaskiya ne wannan sojan ma'aiki. Baɗayaji sai ka yi ƙoƙari ka ɗauki wannan jarabawa ce daga Ubangiji, kuma Allah ya sa ka fara ne gare ka gare mu dukkan. Alhamdulillah Tanimu, ka gano abin da nake nufin faɗa. Wannan haka yake. Ka ƙara kwantar da hankalinka, ba wani abu da zai faru da kai, kuma zai sanin Allah zai tona asirin waɗanda ka shirya wannan ƙulalliyar. Na gode sosai sojan ma'aiki. Alhamdulillah. Na gode sosai. Allah kiyaye gaba. Amin. Na gode. Mun gode mu ƙarasa. Zainab, wai ke a bakin wa kika ji baɗa ya je sace shinkafa? A bakin Zainab, marketing manager. Ita ke faɗa min da bakinta wallahi. Da Allah, wannan duk zance ne, amma za a ce wai baɗa ya ji ne ya sace shinkafa. To wai yanzu mai girma Matawalle me ya ce? Allah ne masani. Ai muna tare da kunan tsaitsaye, sojan ma'aiki ya ce kowa ya koma kan aikinsa. Allah ya kyauta. Amin. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Alaikum salam mami. Yanzu ya aka yi? Dadi ya zo da kan shawarar matsala. Allah ya kyauta. Amin. To yanzu ina ita Saran take? Ga sunan sun taho gida yanzu. Ke kuma fa? Ni ma gani nan wani aiki nake so in karasa sai in taho. To shikenan. Allah ya da ku lafiya. Amin ya Allah mami, na gode. Ranki shi daɗin gashi. Buhu 30 ko? Buhu 30 ne ranki shi daɗi. Ba shi kai wa sakatariya ta yi stampin sai ka damun da shi. Ok, to. Godiya nake. Na gode. Amin wa alaikum salam. Allah ya taimake ki. Barka da warhaka. Barka ka dai. Allah ya taimake ka. Kafa ka sa abin da ya faru yau a cikin ma'aikata fa a cikin zuciyarka. Har yanzu yana damun ka. Ba shi ya dame ni ba. Abin da kika aikata ne ya dame ni.
Ni kuma Allah ya taimake ka. Na yi mamaki da na je na same ki a ma'aikata. Me zai sa ki fita ki bar gidan nan ba tare da izini na ba? Wallahi Allah ya taimake ka. Ni ma labarin abin da samu. Shi yasa na yi maza na shirya na tafi ma'aikata domin na kashe wutan da yake so ya tashi. Da kika san cewa kin samu labari, kin tabbatar da cewa kuma ina cikin ƙasar nan ba wani wuri na je ba, me yasa ba za ki kira ni ki sanar da ni ba? Wallahi Allah ya taimake ka. Na yi ƙoƙarin kiran ka a waya, amma kuma na kasa samun ka. Shi yasa ku na ga cewa gwara na je da kaina. Ko? Kika kira layi na biki samu ba, sai kika keta hurumi na kika je kamfani. Amma dai kin san cewa fita daga cikin gidan nan ba tare da izini na ba laifi ne ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana duk wata matar aure fita daga gida ba tare da ta nemi izinin mijinta ya mata izini ba. Ko da kuwa mahaifanta ne uwa da uba suke cikin wani hali ko rasuwa suka yi sai mijinta ya mata izini sannan ta fita ta ci. Idan ba haka ba kuma in ta tsallake wannan umarnin ta fita, daga lokacin da ta fita ta je har ta dawo akwai mala'iku da ke rubuta mata zunubai, ba kuma za su daina rubutawa ba sai lokacin da ta nemi yafiya a gurin mijinta ya yafe. Kin ga kenan ba karamin laifi kika aikata ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya in ba so. Dan girman Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake ka. Dan Allah ka yafe mu. Na yafe miki, amma ki kiyaye nan gaba. Sannan kuma duk abin da ba huruminki bane kar ki ƙara shiga. Idan kika ƙara shiga na ji labari zan ɗau mataki. Na gode. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkai. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Mai so baya duban isa. Sani da aiki ranke da ɗi. Yauwa sani. Gashi in ji malama Karima. Ina ita Karima? Ta fita. Ki je ofis ɗin Jibrin, ki ce zo ina son ganin shi. To ranke da ɗi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da aiki ranka ya daɗe. Barka dai. Hajara ce ta nemi ganin ka a ofis ɗinta yanzu. Je kina ji. To ko lafiya yarinya nan take son gani na? Bari dai in je mu ji ko? Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Ranki daɗe barka da aiki. Yawa, barkan ka Jibril. Ranki daɗe gani. An ce kina son gani na. Gashi. Ai wa ma'aikata albashi gobe idan Allah ya kai mu. Jibrin. Allah ya taimake ki. Abin da yasa na kira ka didi wannan lokacin. Ina so ka aro min naira miliyan 5 a cikin kuɗinku na ma'aikata. Kafin lokacin da za ku yi albashi, zan da maka da su. Wani business nake so ne da su. Kuma idan na gama juya su, kai ma kana da kyakkyawan percentage a cikinsa.
Allah ƙara nasara. Ranke daɗe ai abin da kika ce shi za a yi. Kada fa ki manta da kai da kaya. In mallaka wuya ne Allah ya taimake ki. Godiya nake Jibrin. Allah ƙara nasara. Masha Allah. Allah ya taimake ki. Saka iya tafiya. Allah ƙara nasara. Nagode. Ranka ya daɗe. Lafiya? Na ga ka tafi cikin walwala kuma ka dawo jiki a sanyaye. Samira, wannan rayuwa sai a hankali. Saudat. Na'am. Tashi ki fita ki bamu guri za mu gana da ni da mukarraban ofis dina. A ranka ya daɗe mene? Ki tashi ki fita na ce. Alarka taki gona. Munafuka. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka. Ka bari imaninka ya tafi ta hanyar yanke kauna da samun sauki. Dan ka yi ta shan magani baka warke ba. Musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki. To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani. Cibiya ce da ta kware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunan su domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahat Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje, Tipa Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Kofar Kaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Dan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Kofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rome Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai roƙe. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙe iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska baƙin iska cikin jikin shi zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halice ni, ban koya ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka jarabtawa ta rayuwa wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo kai baka san kowane irin ciwo bane, to da farin kana iya zuwa likita asibita a duba ka. Idan an ga ciwo amma magani, idan ba ga ciwo kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka bada a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza ne iska yake zaune a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne sai kai kokari ka je wajen wani bawan Allah wanda kai da shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne sai ma magani. Wanda ke kasar waje wanda nesa sake su da kasa ake musu, a take da kasa za a yi magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gamo wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai ku kaɗai kuka san shi, sai Allah ne ba san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, na kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi nake so in tallata ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau masu inganci. Don mun takaita muku wahala, fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye curtains kenan, muna da abubuwan gida, da abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Alansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta yadda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu official Samira Ahmad. Akwai number waya 08026030926. Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna da muna yi. Kayan toki kowa ya san kayan toki kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku. Jaki ku aza masa gangami. Alansar Furnitures, gidan kayan ɗaki har kicin. Interior decoration na sallar kayan zamani. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magunguna na gargajiya wanda suka dace da zamani
da kuma magunguna na karantarwa addinin musulunci wanda muka shahara a faɗin duniya wajen samawa al'umma magunguna kuma su samu sauki akan matsalarsu da izinin Allah. Wannan cibiya ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma sabon ingantaccen maganinta da ta kirkiro kuma ta buga shi a kan ilimi. Mun sarrafa wannan ingantaccen magani matsalar olsa da kuma ciwon zuciya. Duba da yanayin da muke ciki da kuma abin da muka tunkara na ibada ta azumi, wanda yasa muke gabatarwa da al'umma wannan magani. Irin mutanen da suke kasa yin azumi ko kuma in sun ɗau azumi yana ba su wahala ko kuma kwata-kwata ma ba sa iya azumin saboda larura ta olsa wanda mutanen Faransa suke ce mata estoma. To cibiyar Alhikima ta kirkiri ingantaccen magani da izinin Allah, wanda ko da baka iya yin azumi in kai amfani da wannan magani za ka yi ibada tare da 'yan uwanka musulmai da izinin Ubangiji. Ana samun wannan maganin ne a babban reshen mu da yake cikin jihar Kano a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. Ko kuma ka kira wannan lambobin waya namu da kake gani inda za mu iya aika maka maganin a duk inda kake a faɗin duniya ko kuma inda rassanmu suke a tarayyar Najeriya. Wannan maganin akwai na ruwa akwai kuma na gari. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladar wannan ibada da za mu yi ta azumi, kuma ya sa wannan magani kamar yadda muka gwada sa muka jarraba sa muka ga aikinsa, ya sa duk mutumin da ya yi amfani da shi ya samu waraka, ya samu lafiya, kuma ya yi ibada cikin kwanciyar hankali da nutsuwa tare da 'yan uwansa musulmai. Sutura adon jiki, sutura kwarjinin mutanen kirki, sutura mutuncin kowa. Idan baka san gari ba to saurari daka. MA Dan Canji Nigeria Limited shine katafaren kanti ɗaya tamkar da dubu na sayar da atamfofi, leshina, shaddoji, gezna, yadika, abaya, jakunkuna, takalma da kuma dukkan kayayyakin da za ku suturce jikinku cikin aminci, kwanciyar hankali da kuma karamci. MA Dan Canji Nigeria Limited na nan a lamba 80 titin IBB bayan Sani Abacha Stadium Kano. Sai rashinmu da ke lamba 15 layin 'yan nono gidan Agwal mai ɗankwali kantin kwari a birnin Kano. Za a iya kiran mu a lambar waya 070-183-46-66 da kuma 091-2966-2222 don tattauna da mu da iya ganin samfuran da muke da su a manhajar WhatsApp ta yadda bayan kun zaɓa kun darje mu kuma mu aiko muku da su har inda kuke a cikin lokaci. MA Dan Canji Nigeria Limited, idan ana dara fidda uwa ake. Malam Ali, shi sharri dan aike ne, da sannu zai koma wa wanda ya aike shi. Ni na san ba za ka aikata ba, kuma kaf cikin ma'aikatan nan ba za su taɓa su yarda da cewa za ka aikata wannan laifin ba. Ka yi haƙuri. Umar Hashim na san zai yi maka adalci domin shi ɗin adali ne. Tabbas Saudat, ba ni da masaniya akan wannan al'amarin da ya faru. Amma kuma sai aka ce ni ne, don haka ina roƙon Allah. Ubangiji Allah zai iya bayyana mana gaskiya a duk inda take. Insha Allah, Allah zai bayyana. Na gode sosai. Ya Allah Ubangiji, Allah ina roƙonka don tsarkin mulkinka, don kaɗaita zatinka ya Allah. Ya Allah ka bayyana mana gaskiya. Allah wannan abu da ya faru, Ubangiji Allah ka bayyana mana gaskiya. Ya nuna wanda ya ɗauki wannan abu. Don sirrin da ke tsakaninka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka saka mu. Allah ka saka mu, Allah ka saka min ya Allah. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai ku. Ranka ya daɗe. Ka zauna kana ta tunani ka yi shiru baka ce komai ba tun ɗazu. Samira, Hajara ta umarce da cewa lalle gobe ne yau kowa albashi da safe. Kuma in baki manta ba Hajiya Sahara ta karɓi naira miliyan 5 a hannuna. Cewa kafin ƙarshen wata za ta dawo da su. Kuma bata dawo da su ba. Aiki ja. Ranka ya daɗe, kiranta ya kamata ka yi, ka gaya mata abin da yake faruwa. Allah ko Samira? Ranka ya daɗe,
wanda yake cikin ruwa aka bashi takobi ba kamawa zai ba. Ai baka da mafitar da tafi wannan. Siya babu Samira. Assalamu alaikum Jibrin. Wa alaikum salam, Allah ya taimake ki. Amin Jibrin. Ranke daɗe akwai matsala fa. Matsala kuma dai? Menene kuma ya sake faruwa? Ranke daɗe, yanzu nan Hajara ta umarce ni da na yi wa ma'aikata albashi gobe da safe. Kuma kin san akwai naira miliyan 5 da ke karɓa a hannuna. Kika ce za ki da su kafin ƙarshen wata. Allah ya taimake ki ba da kuɗin nan ba shine. Ita Hajara ce ta gaya maka haka? Eh ranke daɗe, ita ce. To shi kenan Jibrin, kada ka damu, za mu yi magana da ita. To Allah ya taimake ki, Allah ƙara ɗaukaka. Amin Jibrin, na gode. Hello, Sakatariya. Salamu alaikum, ranke daɗe. Kin kammala? A'a ban kammala ba amma saura kaɗan. To shikenan ki ci gaba da yi a hankali gudun kar a samu matsala. Ok, to shikenan idan na kammala ranke daɗe zan kawo ki. To na bar ki lafiya. Waye dace waye sabo wani ba zai toka ba. Ita in zarzo duk kai minta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi. Ranke daɗe, zan iya tafiya? A'a ka tsaya in na gama sai ka baka kamar mishi. Ta hanyar. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Ranka ya daɗe, ni fa hankali na ya kasa kwanciya. Ka ƙara kiranta da yi maka cikakken bayani. Saboda wallahi in ta tashi, kai ma ka san ba haka ce ta daɗi ba. Kada ka manta, ka tsone wa mutane ido da dama a ma'aikatar nan. Indo! Ina na ta shiga ne? Indo! To ko dai tana kicin ɗin babban falo ne? Salamu alaikum Jibrin. Ranke daɗe. Wallahi hankali na ya kasa kwanciya. Ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Saboda in harkar nan ta tashi babu makawa kora ta za a yi. Aha ba da Jibrin. Ai kaf ma'aikatan nan gaba ɗaya. Babu wanda ya sai kore ka wallahi. Babu shi. Babu wallahi. Ka sha ka kawai. Allah kai mu goban da rai da lafiya. Ganin goban shi yake da wahala. Baka da wata matsala. To Allah ya taimake ki. Amin, nagode Jibrin. A kore ka? Taɓeja.
sai dai idan ban amsa suna na Hajiya Sara ba wallahi. Amma wallahi babu wanda isa ya kore ka daga cikin wannan ma'aikata. Babu shi. Samira. Kin ji abin da ranke da ɗaya Hajiya Sara ta ce. Ta ce babu abin da zai faru matuƙar tana raye kuma tana gidan mai girma Matawalle. Shikenan. Allah ya sa mu ji alheri. Amin Samira. Hajara. Na samu labari za ku yi albashi a ma'aikata. Haka ne? Eh, haka ne. Amma Hajiya lafiya kuwa? Lafiyan kenan Hajara. Akwai kuɗin da na ara, naira miliyan 5. Babu wanda ya sani, kuma ba na son kowa ya sani. Saboda na san kamfani yana da wadatattun kuɗi wanda zai yi albashi ba sai ya buƙatu an can ba. Ni Hajiya Sara, ni ce na ara kuɗin. Wani kasuwanci ne na yi amfani da kuɗin. Da na yi tunanin 28 ga wannan watan zan mai da wannan kuɗin. Sai kuma aka samu akasi. Shi yasa nake sa rai sai 10 ga watan za a samu kuɗin. In ya so sai na dawo da su. Don haka ina so kada kowa ya san wannan magana daga ni sai ke. A matsayinki na matan mahaifina, ba zan iya jayayya da ke ba. Shikenan. Da kyau Hajara, na gode. Ko za ka sha ni? A'a, aboka. Ba ni labarin abin da ke tafe da kai. Duk da na san abin da ke tafe da kai, amma ka gaya min baki da baki aljinu su ji abin da kake bukata. Abin da nake so shine a rufe min bakin su. Kar sake su ƙara min magana akan wannan miliyan 5 din. Saboda in ta tashi asiri na ya tono. Wannan kawai shine bukatata. Dakata. Dakata. To. Me ka gani a cikin wannan ba? Umar Hashim ne wannan boka. Eh? To ka gode wannan. To. Gode masa. Na gode. Yi masa jinjina. Dodo na gode. To so kake busa kaho? Kwanakinsa su kare ko kuma a bar shi da ransa ka samu biyan bukata. Boka, ba na so a masa komai. A bar shi mu ci gaba da gwagwarmaya da shi. Ya ganni na ganshi, ya faɗa na faɗa. Amma dai a rufe bakin kawai. To, a bar shi da ransa. Matsala ta farko kenan. Eh. Ka san wannan kogin Male ne. Eh, za ka gan shi a cikin ƙwarya amma kogin Male ne. ƴaƴan aljanu ne suka kawo mana shi. Me ka gani a cikin nan? Me ka gani? Me ka? Me yiwa mutum ne wannan? Eh? Kai! Wannan me kake so a yi masa? Boka kar a ɗauko shi kuma kar a masa komai. Shi ne mai ma'aikatar a nan muke cin abinci. A ƙyale shi. Amma dai a rufe baki. Ka san shi wanda ruwan nima ce da shi ba. Ai ruwa ne mai nima. Kuma daga waje mai nima ka nemo shi. Me ka gani a cikin nan? Sake leƙa. Hajara. Hajar ce wannan. Hajar ce boka. Wai, Hajaran nan in ɗauko ta in kawo ta daidai nan kai mata abin da kake so da kanka
ko kuma in sa 'ya'yan aljanu su yi mata abin da kake so. A'a, ka ɗauko ta a kawo ta a batta amma dai a rufe baki. Ka si maganin kuɗin nan shine bukata ta kuka. Sake bukawa. To. Ita duniya sai an yi faɗi tashi. So. Sai an yi faɗi tashi. Duk wanda ka ji an ce gawa na can. To in ka je ka duba ko ka tambaye shi ya ci kutumar ubansa one by one. To. Bai ka sake. Bai ka. Hajiya Sara ce. Ita ce uwar ɗakin na aboka. Hajiya Sara. Kawai mu sata a cikin kawai. A'a aboka. In ka sata a cikin nan ina na kama. Ai ita ce uwar ɗakin na ita ta kawo ni ma'aikata. A kyale ta amma a rufe baki ita ma. Sai abin da na ci. Kawai shine bukata ta. Shine? Eh. Ba mu gani? Za ka sha? Ba za ka sha ba? Eh. Kuma kake neman biyan bukata? Ya zan isha wannan ruwan boka. In sha maka? Eh, yau sha mu. To na sha maka. To wannan aikin naka mai sauki ne. To. Ta wani bangaren kuma mai wahala ne. Amma fa ka sani kafa ta kafarka. Eh? Ka san kafa ta kafarka? An gane ba boka. Wannan aiki da zan yi maka. Duk abin da ya biyo baya tun daga gidan duniya har zuwa gidan lahira tare da kai miki. Na yadda boka. In dai bukata ta za ta biya, na yadda. Ai ni biyan bukata ta kawai nake nema. Ta dauka? Komai nauyin kayan ka dauka? Na dauka boka. Ai ban zo nan ba sai da na shirya. Yawwa. Yanzu samun hannunka a cikin nan gobe. Wani hannun a ciki boka? Hagu. To ka sa dama. To. Dama alheri ce. To. Na sa boka. Ka saka ku? Na sa. Yanzu abin da za a yi. Ka je. Ta. Za ka gani. To shi kenan. To boka yanzu bayan bakin bansirin da aka yanka akwai wani abu da kake bukata? Bakin jaki za a kawo mana bahagu. In aka kawo mana shi mu mun san yadda za mu binne shi da ransa. A to bukata kake nema. Boka a binne shi da ransa kuma? To tashi ka. Za a kawo. To an gaya maka to. Za a kawo ba damuwa. Na gode boka. Ba zan iya rufe bakina in yi shiru akan wannan maganar ba. Saboda ina kishin dukiyar mahaifina. Ba zan iya ina ji ina gani a zalunce shi ba tare da na faɗa masa ba. Lallai ya kamata mai girma Matawalle ya ji wannan maganar. Magana ta kai ƙarshe. To shikenan Hajjaju. Yanzu hankalina ya kwanta saboda kin san fa Hajara ba karamar salon kila bace. Ai tuni na shawo kanta. Kai dai ka je kai baccin ka mai daɗi. Hada mun shari ko ranke dade. Masha Allah. Down! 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 Kai! Tafi da shi! Let's go! Waya! Da Allah! Je! Da Allah! Waya! Waya! Let's go! Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Assalamu alaikum.
ni ake kira Gamba ɗan Barno, mazaunin jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa, garin Karmami. Allah abin nufi da bukata shi yi mana baiwar wannan magani na HIV da yadda maganin yake ratsa asalin jinin mutum daga gan jikinsa ya wanko wannan cuta mai kare garkuwar jiki har ma ya samu sauƙi cikin yardar Allah. Allah ya sakawa kakanmu sarkin aska Abdallah, wannan sallarsa ne ta sa muka samu wannan magani na cutar HIV, wato ma'ana cutar sida. Allah cikin ikonsa in dai mai larurar cutar HIV, wato ma'ana cuta mai kare garkuwar jiki, muddin wanda ya kamu da ita ya amfani da wannan maganin da nake bayani a halin yanzu, Allah cikin ikonsa yana wanko cutar ya raba shi da ita cikin yardar Allah. Jarabta ta aure takan sa mutum ya ɗauki wannan larura ta zamani, wannan kalan maganin muke amfani da shi wajen wannan warkar da larura ta HIV kenan. Jarabta ta yankan farce ko aski takan sa a ɗauki wannan larura ta ƙanjamau. Jarabta ta mu'amalar yau da kullum takan sa a ɗauki wannan larura ta HIV. Waɗanda muka ba su magani suka warke, wasu sai abin ya cika su da kokwanton ƙara komawa wani guri su ɗauki wannan larura ta sida. Allah cikin ikonsu in har suka yi amfani da wannan kalar magani, maganin yana zama garkuwa a tare da su. Sannan wannan magani na HIV, wato maganin cuta mai kare garkuwar jiki, ta inda za ka gane in mun baka shi ko kuma in ka karɓe shi ya nemi maka amfani a jikinka, za ka ga waɗannan alamomi guda 5. Sannan ingancin maganin ne ya sa hukumar NAFDAC ita kadai ta baiwa wannan cibiya ta Al-Mubaraka damar tallata wannan magani na HIV. Babban adres ɗin yana a garin Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Mazauna birnin Maiduguri muna a Kwange layin tanki, gidan Abubakar sarkin aska. Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata. Mazauna ƙasar Chadi. Muna garin Jammaina, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa. Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu Kwatas. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Wanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na Transformer. Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Borore, muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba, muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai tarare na garin Geci. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Mun gode wa Allah ga irin samun waraka da ake yi a wannan cibiya domin ba da magunguna akan dukkanin cututtuka da suke damun al'umma. Cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, ciwon sikila, cutar koda da ciwon olsa wato gyamban ciki. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce take badawa ga masu fama da cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada insha Allah. Sannan ta shirya magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i ko matsalar rikicewar al'ada tare da matsala ta low sperm count wato karancin kwayoyin halitta na cikin mani. Ina mata masu fama da rikicewar al'ada, ciwon mara mai tsanani da matsalar sanyi na infection. Insha Allahu idan ka karbi magani daga cibiyar Alfa'ida za ka yi godiya ga Allah. Mun tanadi magunguna domin kona matsalar aljanu, iska, sihiri, sammu ko aiki aka yi maka muna warwarewa da izinin Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan magani akan dukkanin larura da take damu. Ka karɓi magani akan farashi mai sauki, ka samu waraka da izinin Allah. Ina magidanta masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Muna tura sakon magani a duk inda kuke a faɗin duniya
bisa amana. Za ku iya ɗaukar nambar mu na WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Sokoto, muna Emia Yahya Road, cikin Wadata Plaza saman Beni. A birnin Maiduguri, muna Abba Ganaram. Cibiyar Alfa'ida ta shirya tsab domin ku. Da za ki bani dama, da na zama jinin jikinki, ta yadda zan dinga yawo a duk jijiyoyin jikinki kuma na mutu a zuciya. Ina so ka sadaukar min da Aisha Labiba domin cikawa mahaifiyar mu alƙawarin da ka ɗaukan mata. Ka yi min laifin da ba zan taɓa yafe maka ba idan har baka je ka nemi yafiyar Aisha Labiba ba. Idan Allah ka yi haƙuri ka fi da mutunci aure na. Yi haƙuri da rayuwa Aisha. Yi haƙuri da ɗaddare. Fiye da yadda yake ganin kalamuwa kan iska. Abubuwa guda uku bai isa imanta da su a cikin rayuwarsa. Uwa ba a canza ta a rayuwa. Uba ba a canza shi a rayuwa. Dan uwa ba a canza shi a rayuwa. Wai me yasa ba za ka ɗauki ƙaddarar rashi na ba? Wannan auren ce ta yi. Ma'ana miji a suna kai kuma miji a aiki. Aisha Labiba. Ka samu mayu ne. Ba mu da dangantaka da mata. Ka kusa ko ta nisa. La ilaha illallah. Mutuwa ta zama wajibi a gare ka ko saboda baka da kokoman da zai fanshi ranka. Matukar kana son zaman lafiya tsakaninka da ni, kawai ka saki matar ka lauran aura. Kun me yasa mutane ba su da tunani ne? Okay, idan na taimake ka ni kuma in goma bakin titi ina a taimaka ma annabi wai. To ai gobe muke jira mu cin musu hanya don wallahi jinin ta ni ba zai taya a banza ba. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke gabatar muku da gawurtaccen fim din Aisha Labiba. Akwai gina rami da kanka. Ba sai wani ya gina ba ka Wacce ba ta so na din? Ita nake so. Ke kuma da kike so na ba na so. Kai ka san me kake faɗa kuwa? Tsintacciyar magen kake magana zaka aura? Wanda ke gani ita ce ni sannan kuma ta fi min kowa a ciki har da ubanka. Ai tunda hannawa farin cikin ya lalace. Kowa ma sai na shi ya lalace. Kamfanin Harara Production ke gabatar muku da wannan shiri na Aisha Labiba. Labari game da tsarawa, Sada Musa Yariba, daukar nauyin shirin, Sadan Dan Sani, shiryawa daga zabakulin marubuci wato Abba Harara, bada umarnin shirin daga matashi kuma fasohin darakto Nura Mai Shabbabu. Ku dinga samun wannan shiri duk ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare. Ku dai kada ku manta, danna subscribe, kana ku danna kararrawa domin zama daya daga cikin ma'abocin kallon wannan kayataccen shiri na Aisha Labiba. Labiba kun ga zai kawo damuwa. A zo a baku kwaya, a baku makamai, ku je ku sari 'yan uwanku musulmai. Haka za ka jefa 'yan uwanka cikin ukuba. Ni fa zan ɗebo ta da zafi. Ba za ta shafe ni ba. Ba shi da aikin yi sai zagin shugabanni. Idan muka koma kan kujerarmu, kowa ya koma kan kujerarsa. Bai kamata a ce mun kashe hasken arewa directly ba haka. Yaro ya zo duk ya sa jama'a su sane mu su ki dangwala mana. Dakile dukkan shirinsa zamu yadda zai daina tasiri a idan jama'a. Kuma cikin kwana 3. Bana magana. It's crowd with outstanding, touching, intense, insightful, comical, charismatic, enjoyable, and face way. Wata uku! Akan karamin kwaro. Amma fa ya gagaru manya-manyan ƙwari. Wa kace? Hasken arewa. Ba a sani ba a hana ni ba a sani dole ba. Kenan kin jefa rayuwarki cikin haɗari. Ko da na rasa raina, kamar na yi shahada ne. Ina zargin akwai wanda suka ɗau document ɗina ta kwamfutar. Duk wani likin na gidan nan ita take. Wannan wani irin sakaki ne. Shi ne ke neman ki ci min dunduniya. Wannan ba bai kaudata ba ne. Na duk inda ta shiga a gidan nan za ta iya ɗaukan abu ma ba a sani. Ko bakin ku ɗaya ne. There's no retreat, no surrender. Back in the war. It's war for the war. Wata uku! Idan na ga hasken arewa daga ni sai shi wallahi sai na harbe shi. Me ya muku? Ke yanzu za a yi ta ƙare. Ta yaya kika san da wannan zaman? Ka shirya yadda za a yi garkuwa da kai. Menene mafita? Tubbunka da makircinka sun ninka nawa sun ƙara ninka nawa sau 1000. To ni me ya aiki na a gida? Kai wawa ne wallahi. Kai wallahi sakarai ne. Me ya shigo da kaina? Ni ba farauniya ba. Ya za a su kyale ni bayan ni ma ban kyale su. Suna da makamai ga 'yan daba. Ina kai ina su. Wata uku! Hurry, hasken arewa,
Screenplay Abdulaziz Sani Madakin Gini. Executive Producer SY Garba. Producer Anas Kibadash. Assistant Director Nafiu ABCD. Kai bincike a gidan nan domin makashinka yana tare da kai. Waye ne wai ike shirya min wannan makirci? Ba yaro karami ya zo rinka nema yana lalata mana abubuwa. Ya zama dole in yanka wa yarinyar nan biza. And directed by Anas Adakawa. Wata Uku Season 2. Baki taba jin an ce gaskiyar mutum ta ƙare ba sai dai a ce ƙarya ta ƙare. Ko dai ka zo tafiyar mu baka matsayi mai kyau ko kuma mu raba ka da komai da kuma kowa naka. Barazana zaki mu? Ana bibiyar rayuwata. Duniya so kike ta zage mu? Wata Uku! Sai ku subscribing ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Wata Uku TV. A nan ne kadai wannan shirin zai ci gaba da zuwan muku. 8 ga watan March shekarar 2023 da muke ciki, ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Wata Uku! Zan kama ta dumu-dumu. Sama da shekara 2 ka kasa kama ta? Ina so ka kwantar da hankalinka. Har gidan ubanta na sani. Za ka ba da rayuwarka da ƙarfinka da komai naka wajen ganin ka kare mutuncin aikinka. Ka iya bakinka. Suwa suka kashe almajirai 3 a nan jiya da daddare. Kar wani daga cikin ku na ji ya kara magana. Na san kaina, na san kuma doka. Ina so za mu yi aiki tare da kai. I'm not sure. Ba bude maka ido za mu yi ba. Kai ne ban da tabbaci akan. Mas'ud Entertainment brings you another brand teaser. Kayar Fansa. Kada ka kuskura ka bakonci lahira ba tare da kuzuri ba. Waɗannan su ne matsala ta yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tara dukiya mai matuƙar yawa. Me muka maka haka? Allah ya jarrabe ni da wata fitina. Ka kashe mu kawai. Mutum 3 ne suke farautar rayuwata a halin yanzu. Dole sai na hukunta ka. Na yi muku iyaka tsakaninku da ita. A movie full of betrayal, dishonest, and above all superiority complex, a luxury life. How the die is cast, find out in Kayar Fansa. Sajin ban gane ba. Ita ce ki kuma mahaɗi mafi sauƙi da zai kai ka ga masu ƙulla mugayen wannan harƙallolin gaba ɗaya. Ita ce kake danganta ta da mugayen ayyuka irin wannan? Ai tafiya ba mutuwa ba ce. Na sani abubuwa guda 2 a rayuwata. Ban da wata matsala. Shi yasa na zaɓi in kauracewa dukiyar mahaifina. Wallahi ni ma tsoro nake ji. Zan dawo miki da farin cikin ki. Ka shirya karɓar kasada? Surely, only God can enrich whoever He likes without judgments, and whatever you lost is not destined to you. Na san ka tuna ni. Sai na ga bayan ka. Bai cancanci rayuwa ba. Babanki attajiri ne. Arzikin mahaifina ba nawa bane. Ban san ta yaya tara su ba. Produced by Mas'ud Rabi'u, story screenplay and directed by Smart Ahmad Al-Jalawi. Babu shakka wannan fuskar na santa. Magogagge ne. Hikayar Fansa yana nan tafi. Za ku dinga samun wannan shiri a tashar Masaudi TV da ke kan manhajar YouTube a duk ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna kararrawa domin zama ɗaya daga cikin wannan tashar ta Masaudi TV. Waya Allah cikina. Waya Allah cikina. Waya Allah cikina. Waya Allah cikina. Abba wai yanzu ya zami. Waya Allah cikina. Ai abin da nake tunani kenan dama wani asibiti zan kai ta. Waya Allah cikina. Ta samu waraka ne yarinyar nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To ina likitan kuma? Abba ya an samu mafita. Kamar ya mafita? Bara'a Chemist. Dama kwana daɗe ina jin labarin Bara'a Chemist din nan, sai dai ban san inda suke ba. Ai tuni kamfanin Bara'a Chemist sun buɗe cibiya a garin Kano ta masu kula da masu cutar sikila, kuma a warke ras da yardar Allah. Alhamdulillah. Kamfanin Bara'a Chemist yana nan akan titin zuwa Katsina, daura da Kurna makaranta a jihar Kano. Ina al'ummar da suka dade suna fama da nau'in cututtuka daban-daban, musamman waɗanda aka dade ana ta kila wakala akan musabbabin su, da masu zargarin ziryar je kaka dawo, kai har da ma wasu bujirarru kuma tabararrun cututtuka masu kunnen kashi, da ma wasu waɗanda suka ki jin dukkanin wani nau'in magani, da masu bujirewa nau'in magani, da masu zillewa kiwon lafiya na zamani da na daure. Wannan mashahurin kamfanin magani mai daraja ta ɗaya a duk faɗin ƙasar nan da ma ƙetare wajen sama mutane ingantattu kuma tsayihan magunguna na asali, wato Bara'a Chemist Herbal Nigerian Limited, karkashin jagorancin Dr. Batsari, babban tunjin malami masanin itatuwa na hakika, na yi muku albashirin samun waraka da'iman ta yadda za ku samu sukunin warwasawar rayuwarku. Madalla da Bara'a Chemist masu ingantaccen maganin sikila. Kuma ga masu fama da asma, farfadiya da mutuwar ɓarin jiki, cutar daji wato kansa, ciwon hanta, ciwon oda,
da kuma dukkanin nau'in cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Tabbas Bara'a Chemist suna amfani da dabarun zamani da kuma sahihan magunguna na asali wanda suka samu tantancewa hukumar NAFDAC. Ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka: 0800-28-55-07-38 ko 090-99-31-4444. Bara'a Chemist, kamfanin maganin warakar kowace iriyar cuta da yarda Allah. Jirgin sama mai masoya da yawa. Ka ɗau mutum, ka ɗau kayansa. Hadarin gabas mai zub da ruwa. Ruwan dare gama duniya. Tafiya maganin gari ne. Mai kamar zuwa kan aika. Dr. Dukko Umar Radda. Ƙwararre kuma masanin noma da tattalin arziki. Ya yi digiri har sau 3 a fannin boko. Kuma gashi yana da ilimin addini. Bugu da ƙari gashi matashi. Na matasa mai kishin al'umma. Kuma ya yi aiki a hukumar Semidan ta ƙasa tun daga shekarar 2016 zuwa shekara ta 2022. Inda ya tallafa ma al'umma maza da mata da jari. Da kuma abin sana'a don bunƙasa kasuwancinsu a Najeriya. Dr. Dukko Umar Radda ya samu yabo a gurin al'umma da dama a faɗin Najeriya. Saboda haka ina al'ummar jihar Katsina da kewayenta. Mu yi gangami mu fito a ranar zaɓe. Mu zaɓi Dr. Dukko Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina. Don mu rama alkhairi da alkhairi. Don ƙuri'arka ita ce ‘yancinka. Dr. Dukko Umar Radda shi ne mafitar jihar Katsina. Domin ya yi abin alkhairi kuma mun gani. Shekara ta 2023 a jihar Katsina. Sai Radda. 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 Mu dangwala madadar Allah ya samu yau ji. Wannan sako ne daga Izzat Sotim karkashin jagorancin Honorable Lawan Yahaya Ahmad Bakori. Allah ya bada sa'a, amin.